Tunda muka ɗanyi wani bayan jeji amma sun can ne ko ta can ne tunda muka yi can ne ba abin da ba ma. Wai fa na dawo kiran shi kai sai mun kashe ka. Inji Sai mun kashe ka nace ta ina za ka kashe ni? Ta ina za ka kashe ni? ina son sanda ma barak namu ne. Akai kokari Me za ka yi? Hello sir. Hai, ba wannan mota na wannan sun samayar bom suka samar ya tashi sun kona motoci gashi ina yin video call na bidiyon abunan din zan ma sendin nashi. Wallahi motan bom suka sa ya tashi da shi motoci sun kai nawa ne gashi na ina yin bidiyo zan tura ma zan ma sendin nashi. Wallahi oga sun samar bom a kasan shi ya faɗi ya kone moto din ba moto na ɗaya ba ma har da mutane sun kashe mutane da yawa a wurin. He mota na wallahi motar nan ogaga ta nan ma ina bidiyo call nata zan tura ma wannan din nashi zan tura maka shi gaba daya zaka gan shi ya kone gaba daya oga wallahi sa